Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin Abdulkadir, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, ni Umar mai sanyi zan karanta. Shimfiɗa. Alhaji Ahmad Bugaji shi ne yaro na farko a wajen Alhaji Awwal Bugaji da Hajiya Sa'adatu da suke kira da Dada. Asalinsu 'yan garin Bugaji ne da suke ƙaramar hukumar Katsina. Tsatsansu Fulani ne duk da ba sai an faɗa maka hakan ba. Yanayin jikinsu da hasken fatarsu ma kawai idan ka kalla ya wadatar. Cirani ya kawo kakanninsu garin Kano da niyyar siye da siyarwa, kafin daga baya su faɗi harkar canji. Harkar da ta zame musu kamar gado a cikin zuri'arsu, don kuwa ita ce silar arzikinsu. Shi kanshi Alhaji Awwal ita ce sana'ar shi, kafin rasuwar shi kuwa Allah ya azurta shi da samun yara 8 da tilan matar shi Hajiya Sa'adatu. Ahmad, Sani, Hamisu, Talatu, Sadiya, Maryam, Ali, sai Hafsatu. Sun samu wadataccen ilimin addini da na boko, wanda cikinsu daga Sani sai Ali ne suke aikin gwamnati. Dukkan sana'ar canji suke yi, ko bayan da suka yi aure suka hayayyafa. Bayan da su Alhaji Awwal an raba musu gado a bisa tsari na addini, ya kuma bar musu tarin dukiya mai yawa. Dan a lokacin da wahala gaske ka kira Bugaje, ba a san wanda ya san shi ko ya taɓa jin sunan shi ba, saboda ana damawa da shi a cikin attajiran da ke garin Kano. Ita kanta Hajiya Sa'adatu bata rasu ba, sai bayan ta aurar da yaranta mata gabaki ɗayansu. Gidan shi da yake nan gadon ƙaya a garin Kano, Alhaji Ahmad ne ya gaje shi. Gida ne babba, musamman da ya ƙara gyara shi. Manyan ɓangarori ne guda 4 a cikin gidan, sai wani ɓangare ɗaya shi ma da yake daban. Ko harabar gidan kanta abin kallo ce. Ya kuma ji daɗin kasancewa gidan mallakin shi, don duk a cikin yaran Alhaji Awwal, shi kaɗai ne a auri mata har 4. Dukansu tazarar shekara bibbiyu a tsakaninsu. Gashi ya auren wuri saboda tashin kuɗi da yake ji a lokacin. Matar shi ta farko uwar gidan shi, Hajiya Safiya da duka yara ke kira Hajja, tana da yara 8 tare da shi. Muhsin, Yazid, Khadija, Mubarak, Abdulkadir, Zahra, Nazir sai Zainab. Halayen Hajiya Hasiya sun haɗa da son girma tamkar ita ta yanke wa ƙasa cibiya, yawan faɗa, ɗaukar ziga da son yaranta da kuma matsananciyar ruwa. Hajiya Saratu ita ce matar shi ta biyu, sannan duka yaran gida suna kiranta da mama. Tana da yara 5 da Alhaji Awwal dukkansu maza. Ahmad wanda ake kira baban gida, Yasir da Yazid 'yan biyu, Salim da Khalid. Halayen Hajiya Saratu tana da fuska biyu. A gaban ka baka da mai kaunarta kamar ta, a bayan idan ka kuwa baka da maki kamar ta. Tana da gulma da haɗin husuma, ga jarabar cin bashi da Allah ya dora mata. Hajiya Sakina ita ce matar shi ta uku da yara ke kira Mami, wanda kuma ita kaɗai ce ya aure a bazawara. Dan shekarar ta 1 da wata 3 Allah ya ma mijinta rasuwa, bayan yar gajeruwar rashin lafiya da ya fama da ita. Ya kuma rasu a lokacin ya bata da cikin wata 6. Ta haifi yarinyar ta mace, bayan ta yaye ta ne suka haɗu da Alhaji Ahmad Bugaji. Bai aure ta ba sai dai mata alƙawarin riƙe mata yarinyar ta. Kasancewa mijinta Mahmud Maraya kuma tilan namiji a wajen iyayen shi. Dan haka sauran ƴan uwan nashi duk mata ne, babu wanda ya yi yunkurin karɓar yarinyar da ta saka wa suna Wahida. Dan shine zaɓin mahaifinta, a cewa shi inda ya samu mace. Bayan Wahida ta haifi yara 3 da shi, Sa'adatu da ake kira Amatullah, Aminu da Habib. Halayen Hajiya Sakina mace mai yawan haƙuri da kau da kai, tana da sanyin hali da ko surutu bai dame ta ba. Hajiya Halima da yaran duka ke kira anti, ita ce mata ta 4 kuma amarya a gidan Alhaji Ahmad. Yar tsohon wazirin Kano da Allah ya warasuwa ce ya aura. Dan a cikin matan shi ita kaɗai ce take aikin gwamnati, da aikin ta ya aure ta. Allah ya azurta su da yara 6. Saboda ta fi sauran matan shi haihuwa gab da gab, kusan abin da aka kira da kwanika. Nusaiba, Nabila, Kabiru, Adnan da Baraka. Kasancewa Hajiya Halima jinin sarauta yasa tana da izza, ko kaɗan ba ta shiga harkar kowa, kuma ba ta ɗaukar raini ko yayi ki. Za ka iya cewa tana da faɗa in har ka shigo gonarta, sannan tana da matuƙar kirki da kyauta irin ta sarakai. Duk da karayar arzikin da ta samu Alhaji Ahmad Bugaji, sanadin 'yan damfara da ya haɗu da su a wajen harkar shi ta canji, yana cikin rufin asiri. Duk da abubuwa sun canja mishi sosai da sosai, amma 'yan uwan shi basu bari ya wulakanta ba. Da yake sana da zumunci na gaske, kuma yana gidan shi na nan gadon ƙaya har lokacin. Sannan har gobe in dai zaka ce 'yan gidan Bugaji, sai ka samu wanda ya san wanda daga cikin 'yan gidan. Saboda yawan da suke da shi, da kuma kasancewa akwai sauran masu arziki cikin sa har zuwa wannan lokacin. Wannan kenan, yanzu kuma za mu tsunduma cikin labari. Tsaye yake cikin bangon wajen, lokaci zuwa lokaci yakan saka hannun shi cikin sumar kanshi. Ba zai iya tuna ranar ƙarshe da wani abu ya ɗaga mishi hankali irin haka ba. Yanayin yake ji ya zame mishi baƙo. Kayan da yake jikin shi ya bi. Yanayin yake ji ya zame mishi baƙo. Kayan da yake jikin shi ya bi da kallo. Gajeren wando ne na kakin sojoji da ko gwiwar shi bai kai ba. Sai riga wandon mai yankakken hannu. Wuyar shi da alamar sakar da baka ganin ko ta mecece. Sai shi da take wuyan shi. Wani ɗan dogon ƙarfe ne makale a jiki da yake ɗauke da sunan shi da kuma lambar aikin shi. Dan lokuta da dama idan mutuwar ta gifta, sarƙar ce kawai shi da gane waye da waye ta ratsa da shi. Duk da kalar kakin bai hana shi ganin jinin da ya bata kayan ba. Jinin da kallon da yake mishi ya sa wani abu tsinkewa a cikin shi. Bai da kalmar da zai dora abin da yake ji, saboda jini baya daga mishi hankali. Ko kafin ya shiga aikin shi yana da wata dakakke zuciya ta ban mamaki. Yau shi ne yake jin alamun zufa a goshin shi da ganin jini a jikin rigar shi. Papi zan sha ruwa. Murya Fajar ta doki kunnuwan shi, tana tana mishi ba shi kaɗai bane a wajen. Dan juya yana kallon su. Fajar da yake cikin shekarun shi na 5 yanzu, dan dai yana da girman jiki da tsayin da zai sa kai tunanin ya wuce shekara 5 din da bai ma karasa ba. Yana zaune da kanwashi da duka watan da 4 a duniya. Yanda ya rike ta dam yasa Abdulkadir leka yarinya ya ga ko tana numfashi. Wani irin roƙo kai mai Ikram haka? Kallon shi Fajar yana shugube mishi fuska, dan shi ya gaji da riƙon yarinyar.
Ni ina so in sha ruwa Papi, Umma fa. Hannu Abdulkadir ya miƙa yana karɓar Ikram ɗin daga hannun Fajar. Bacci take hankalinta kwance. Dan dakuna fuska yana son tuna ko ya taɓa jin kukan yarinyar tun dawowar shi. Ba ta da rigima ko kaɗan. Idanuwan shi yake hangawa ko zai hango inda zai samu Fajar ruwan ba tare da ya bar wajen ba. Baya son motsawa daga inda yake ko likita zai fito da wani bayani. Ƙasan zuciyar shi yake jin wani abu da kabbar gode yake ta haɗuwa yana ƙara kauri. Ya san shi yake so ya lullube da rashin gaskiyar da yake yawata mishi a ko ina na jikin shi. Fajar ina zan ga ruwa anan. Ya faɗi yana gyara mai Ikram kwance akan kafaɗar shi. Yanda ta kwantar da kanta a jikin shi na nutsar da kaɗan daga abin da yake ji. Daga idanuwa ya sake ya kuwa soke su akan mami da ta turo kofar gilas din wajen tana takowa. Yanzu yake da na sanin kiranta da yi, amma lokacin da ya kira din a rikice yake, bai san abin da ya kamata yi ba. Ita ta ce ya dauko Wahida din ya kawo ta asibiti. Da ya tashi sai ya kwaso haddasa Fajar. Aminu ya hango ya rufo mata baya, sai kuma Salim da Zainab. Ya manta yadda gidansu suke. Yanayin aikin shi ya manta yadda ko kurjiwa kai in dai za a kai ka asibiti mota ɗaya ta yi kaɗan. Don kusa rabin su sai sun je. In kuka jima ba ku dawo ba, za ku ga sauran rabin da aka bari a gida sun biyo bayan su. Ina tunanin duk wani asibiti da suke da fayil a Kano sun san in gidan bugaje da wannan al'adar tasu. Ba a ma hana su shiga. Suna ƙarasuwa Zainab ta miƙa hannu tana karɓar Ikram daga hannun shi. Bai musu bai miƙa mata ita. Ya jikin nata? Mami ta tambaye shi. Idanuwan shi ya sauke kasa yana tsintar kansa da kasa da idanuwa da ita. Sai dai kafin ya amsa Fajar ya riga shi da faɗin. Mami Umma ta faɗi, jini mai yawa a kanta. Hannu Mami ta miƙa yaron da ya taso yana kama hannunta, haɗi da zage ɗaya hannun nashi jikin ƙafafuwanta. Daga idanuwan shi yana saukewa a cikin na Abdulkadir da yake tsaye. Harshen shi yake ji ya mishi nauyi, dan ya kasa amsa wa Mami tambayar da ta yi mishi. Rashin gaskiya ne shimfiɗa a fuskar shi, da wani irin yanayi da yake ji ya mishi wani iri. Fajar yake kallon shi. Sosai yaron yake kallon shi yana ƙara shigewa jikin Mami. Idanuwan shi na cikin na Abdulkadir ya ce, Papi ne ya ture ta faɗi, Mami Papi ne. Wani irin shiru ya biyo bayan maganar yaron. Shiru ne da haine shi ta fita surutu, don ko ne zuciya shirin da yake wajen zai iya taɓa shi. Daku na fuska Abdulkadir yana son nemo kalmar abin da ya lullube shi. Kunya, wata murya ta furta a can ƙasan ƙwaƙwalwar shi. Sai dai shi da kunya na da wata irin tazara da ba za ta misaltu ba. Ba ta taɓa kamo shi ba ko a can ba. Bai ma sanya ake jinta ba. Kai tsaye yake dukkan al'amuran shi. Yau kan ba kamo shi kawai ta yi ba, lullube shi ta yi rub. Bargon rashin gaskiya mai kaurin gaske na bin bayanta. Numfashin shi ma kamar lissafi yake jin fitar shi. Mami kin ga abin da nake faɗa miki ko? Aminu ya faɗi na kore shirin da yake kewaye a wajen. Aminu, Mami ɗin ta kira cike da kashedi. Akan ce yaro baya ƙarya, musamman mai karancin shekaru kamar Fajar. Sai dai yaron yanzu kuruce su cike take da abin mamaki. Ba komai da fito daga bakin su bane abin yadda. Hakan shine take ta faɗa ma kanta dan ka ta yadda da abin da Fajar din ya furta. Duk da yanayin Abdulkadir din ya gaskata maganganun yaron nashi, amma ba ta son ta yadda da hakan. San ba da kula da girgiza mata kai da Aminu yake ba, sai da ya ce, "Kar ki ce in yi shiru wannan karan ma. Kina jin abin da Fajar ya faɗi? Wallahi na jima da sanin Hamma Abdulkadir ne ajalin addawahi." Cikin tashin hankali Mami ta kalli Aminu din. Yanayin kallon ya saka shi kasa karasa maganar da yake. Dauke idanuwan shi daga kanta yana watsa ma Abdulkadir da yake tsaye wata irin harara. Wani daci Aminu yake ji a ƙasan makoshin shi. Ba tun yanzu Abdulkadir ya gama ficewa daga ran shi ba. Mami na ce mishi Wahida ta faɗi ta faska ya san Abdulkadir na da hannu dumu-dumu a cikin faduwar tata. Sai dai ko kaɗan bai hango sanadin da ya zama da hannun shi ba. Ya ɗauka ɓacin ran shi ne ya sa ta faduwa tunda duk sun san tana da hawan jini. Da yana da iko kan igiya auren Wahida da Abdulkadir, da tuni ya sa almakashi ya datse ta. Datsar da babu hanyar da za a ba sake ɗaura ta har abada. Hamma, Zainab ta kira shi da wani yanayi da ya sa Abdulkadir sake yin ƙasa da kanshi. Dan ko ya dago ma bashi da kalaman da zai musu amfani da shi. Bai san me zai ce musu ba. Yawan magana ba ɗabi'a shi bace tun da can, ko da yana da abin faɗa kuwa. Ballantana zai babu abin da yake so kamar ƙasar wajen ta buɗe daidai inda yake ta yi ƙasa da shi. Kafin ta sake cewa wani abu likitan ya fito daga ɗakin da Wahida take. Wasu nurses guda biyu na biyo bayan shi. Idanuwan shi suke akan Abdulkadir. Sai dai kafin ya ce ya bi shi ofis kamar yadda Mami ta sani, ta riga shi magana da faɗin. Ni mahaifiyarta ce wannan ƙaninta ne. Duk abin da zaka faɗa mishi zai maimaita mana ne. Gara ka faɗa a nan ɗin kawai. Abdulkadir ɗin da likitan ya sake kallo. Kai ya ɗan jinjina mishi a hankali na bashi izinin yin magana. Numfashi ya sauke tukunna ya ce, babu wata matsala insha Allah. Mun yi mata karamar tiyata saboda buguwar ta shiga sosai. Ba dai yanzu za ta tashi ba, amma za ku iya shiga ku ganta. Banda yawan surutu don Allah, kar a tashe ta. Tana buƙatar hutu sosai ko dan jininta da ya hau fiye da na da. Kai Mami ta jinjina tana mishi godiya tukunna ta wuce. Hannun Fajar ta kama tana raba Abdulkadir ta shiga cikin ɗakin. Daga inda take tsaye tana hangora mata Wahida ta yi. Ta yi wata irin ramewa da duk da idanuwanta a rufe suke kana ganin ramin da ke kasansu. Kanta nan ɗaya ke da bandeji, hannunta ɗaure da ƙarin ruwa. Wani irin abu Mami ta ji ya matse a cikin zuciyarta. A hankali ta taka tana jin kujera ta zauna. Ta ɗora Fajar kan cinyarta. Hannu yaron ya kai jikin Wahida. Umma ya faɗi. Mami ta kama hannun shi ta janye. Kakka tashe ta Fajar, bacci take kaji? Ni zan sha ruwa. Fajar ya faɗi. Ya sa Mami juyawa ta kallasa Aminu da su ma suka shigo ɗakin. Kafin ta yi magana Salim ya ce, bari in karɓo. Ruwan kawai ake bukata ko zan taho da wani abin? Wahida ta kalla ta san babu abin da Abdulkadir ya ɗauko. Hakan ya sa ta faɗi. Ka fara kawo ruwan dai, sai ka zo ku je gida kai da Zainab akwai 'yan abubuwan da za ku ɗauko mana. Kai Salim ya jinjina mata yana juyawa ya fice daga ɗakin. A bakin kofa ya ga Abdulkadir a tsaye. Kallon shi kawai Salim yana girgiza kanshi tukunna ya wuce. Kan kujerun da suke wajen Abdulkadir ya karasa ya zauna.
Yau gabaki ɗaya na sa shi jin abubuwan da yake tunani yayi ban kwana da su shekaru da dama da suka wuce. Yanzu kallon da Salim ya mishi ya sa shi jin wani irin abu ya lullube shi. So yake ga halin da Wahida take ciki, amma ya kasa shiga ɗakin. Kunyar haɗa idanuwa da mami yake ji, ba zai iya shiga in tana nan ba. Kanshi ya saka cikin hannun shi yana dafewa, tunani barkatai na so mu kawo mishi ziyara. Salim na kawo Fajar ruwan suka juya dukkan su ukun, har da Aminu. Dan Fajar din maman ne musu yi, dole ta karbi Ikram daga hannun Zainab. Tawul din da yarinyar take ciki ta yi amfani da shi ta goya ta. Tukunna ta dan yi dabara ta zauna akan kujerar ɗakin tunda ta roba ce. Shi yasa ta ce Habu Badar duma da dauko musu. Sosai ta natsar da hankalinta akan Wahida, hannunta da ya ƙara zama siriri. Dama abinka da baki ba kirki ba. Yanayin kaddarar yarinyar na sa idanuwan mami din cika tab da hawaye. Tana da hakuri da kawai da kai ta sani, amma na Wahida yayi yawa. Ita ko baki ba za ta iya budewa ta ce ana mata abu ba. In kuma ka tambaya murmushi kawai ta kan yi. Mami rayuwar duka babu yawa, komai zai wuce kamar bai faru ba. Shine maganar ta akwai yaushe idan ka so sanin halin da take ciki. Ba a ganewa idan baka kula da yanayin rayuwar da take yi a tsaye ba, ko murmushinta da baya kaiwa cikin idanuwanta ba. To ita dai kan mami za ta iya cewa tun yawon 40 din Ikram da ta zo musu, rabanta da suka ta a idanunta. Sai dai a waya. Ta kuma hana su Aminu kawo mata zancen gidan su Wahida din. Dan haka ko sun kula da wani abin sun je ba zuwa suke suna faɗa mata ba. Bata san iya lokacin da ta dauka a zaune a wajen ba, sai da ta ci sallamar su Zainab din. Amsawa ta a hankali, yawan suna ba ta mamaki. Kusan su duka gidan suka dawo. Ƙasa-ƙasa suke magana, tarkacen da ta ga sun kwaso za ka rantse watanni za su yi a asibitin. Da alama abinci ranar da basu ci bane ba za su ci shi yanzu a asibitin. Kujera Zainab ta miƙo wa anti, dan a wajen ta ma suka je suka amshi abinci, suke faɗa mata Wahida tana asibiti ta biyo suka taho tare. Hajiya Halima, wai dago ki suka yi kenan, mami ta faɗi. Anti na zama da faɗin, ai baki kyauta min ba. Ko ba za ki shigo ki faɗa min Wahida na asibiti ba, ai sai ki aiko min ko? Ke ce za ki kwana da ita? Murmushi kawai mami ta danyi, dama ta yi niyyar Zainab ta kwana ne. Ita da daddare sai ta sassa ainawa a gaba. Kirkin anti Zainab ba zai gaji da bata mamaki ba. Ya jikin nata? Anti ta tambaya. Ga tunan dai bata tashi ba har yanzu, mami ta faɗi. Su Nabila da suka fara faɗa da Salim anti ta kalla. Zan ci ubanku wallahi, kamar kaji ba kwa zama waje ɗaya. Harara Salim ɗin yake watsawa Nabila. Anta nuna fa ya fara taɓa plate ɗin. Ni na riga gani, anti kice ba mun su ci da Aminu. Nabila ta faɗa a taɓare. Salim ya samu damar fusge plate ɗin. Ku ci tare ke da shi. Shagobi fuska Nabila ta yi idanun da suka cika da hawaye. Ni ba zan ci da shi ba. Numfashi anti ta sauke. Na sake magana akan ku sai kun koma gida tunda ba yara bane ku. Da ina son yin surutu da na taho da albarka. Sanin halin ta yasa suka nutsu, tare suka zuba abincin. Tana kallo suna kaiwa cukulan juna karo. Dauke idanuwan ta daga kansu dan sun saba, kullum cikin fada suke. Ko makaranta za su je haka suke kamar kaji. Kuma ta rasa kala fadan nasu. Ran da ya jibge ta kuma haka tana kuka za ta bi shi su tafi tare. In dai kace zaka shiga rigima kai ne zaka sha kunya. Ikram ce kyau goya haka? Anta ta tambaya tana dake hijab din mami. Ta ga yarinyar ta farka tana ta kalle. Idan ta bima, cewar anti. Ikon Allah. Mami ta faɗi tana miƙewa ta kwance goyon ta sako da Ikram. Ke baiwa Allah babu magana? In ji mami tana gyara mai Ikram zama. Da alamu hakurin mahaifiyarta ta biyu. Sam yarinyar ba ta da rigima. Ruwa ta karɓa ta zuba a murfin tana ba Ikram. In kuma ba sa ba yasu ruwa fa, anta ta bukata. Ni dai ina bata. Wannan shirman nasu na zamani ba da ni za a yi shi ba. Cikin su babu wanda ba a ba ruwa ba. Me ya same su? Dariya anta ta yi. Ni kaina ba zan iya ba wallahi, gani nake daukar alhaki ne. Ida suke a hankali. Anta ita ta sa mami dan tsakura abinci dan damuwa ce fal aranta. Ba za a zuba a miƙa ma Abdulkadir ba kuwa? Yana wajen nan. Mami ta faɗi, anta ta kalle ta. Ni da ban da wannan da Allah. Ya koma gida ya ci wajen ɗaya matar tashi, ban zuba abinci na da shi ba ni kam. Shiru mami ta yi, sai dai duk da ta so ta nuna halin ko in kula da Abdulkadir din, sai ta kasa. Ikram ta miƙa ma anta tana miƙewa ta taka zuwa kofa. Ta sa hannu ta buɗe ɗakin ta leƙa kai. Yana zaune ko ya haɗe kanshi cikin hannayen shi. Abdulkadir ta kira a hankali tana kallon yadda ya dago kai. Idanuwan shi sun sauya launi, yanayin kaddara suna mata nauyi. Ba za ka shigo ka ganta ba? Abin da yake son yi kenan amma ya kasa. Yanzu din ma kunyin mami ta sa shi sadda kanshi ƙasa ya kasa cewa komai. Ka shigo ka ganta. Sai da ta ga ya miƙe tsaye tukunna ta dawo da kanta cikin ɗakin. A hankali ta ko yana shigowa. Daga bangon kusa da kofa ya tsaya jingina bayan shi a jiki. Inda mami take zaune ta koma ta zauna. Idanuwan shi ya tsare akan Wahida da nata yake alfar da alamun bacci. Duk da haka yana ji gaba ki ɗaya idanuwan na yawo a jikin shi. Ya zaɓi ya ƙi kallon su dan kawai baya son ya ga kallon tuhumar da suke mishi. Zuciyar shi ta yi tsalle tana shirin dawowa cikin makoshin shi. Kafin ta koma mazauninta tana ci gaba da wani irin dokawa da yake ji ba iya cikin kunnuwan shi kawai ba, har a ko ina na jikin shi. Bai tsammaci Wahida za ta buɗe idanuwan ta sauke a cikin nashi ba. Wahida, alhamdulillah, ya ji murya ta faɗi. Yana kuma jin motsin ƙannin shi da suke miƙewa suka taho suka yi gadon Wahida ɗin rumfa. Ya daidai na gane me suke faɗa, saboda har lokacin idanuwan Wahida na cikin nashi. Kallon shi take da wani irin yanayi da ya sa zuciyar shi rawa. Ya sha ganin yanayi da dama a cikin idanuwanta. Ƙaunar shi na ɗaya daga cikin yanayoyin da suka rinjayi sauran. Suka rinjayi lokutan da ko a ƙasan ɓata mutanen da yakan gani akwai ƙaunar shi. Wannan yanayin bako ne kuma ba zai makan shi ƙarya ba. Ya so maganin alamun shi wajen kwana 4 da suka wuce. Sai dai duk idan ya ga gicin yanayin, yakan ga alamun ƙaunar shi da yake sa rinjaye ko me din yake gani. Yau kuma kallon ta yake, duba idanuwan ta yake sosai, yana neman alamar ƙaunar shi a cikin su, ya rasa. Akwai inda ta ɓoye soyayya shi, ba za ta yi mishi haka ba. Wahida ce ya sani, ƙaunar shi bangare ce na rayuwarta da ba ta ɓoye mishi, ba za ta fara ba yau. Bakin ta yaga ta fara motsa kafin ya ji daren murya ta cikin kunnuwan shi da faɗin. Mami dan Allah ku ban waje in yi magana da shi. Ba zai ce ga asalin abin da yake ji ba, amma ya san baya son su bar ɗakin. Baya son fuskantar ta.
A karan farko da yake son guje ma fuskantar wani abu, bai taɓa hango zuwa ranar nan ko a mafarkin shi ba. Ko ruwa ki sha, Anta ta faɗi. Yana kallon Wahida ta girgiza mata kai. Har lokacin shi take kallo da yanayin nan cikin idanuwanta. Ina son magana da shi dan Allah, ta sake furtawa. Yana kallon daga mami har Anta suka miƙe. Sai Salim suka fara wucewa suna fita daga ɗakin, Anta ce ƙarshe. Bata fita ba sai da ta dan tsaya tana mai wani irin kallo kamar tana son yawo da idanuwanta a cikin zuciyar shi ne daga abin da yake boyewa. Tukunna ta fice tana turo musu kofar. Ka zo ka zauna, Wahida ta faɗi. Daga inda yake ta ga ya girgiza mata kai. Zuciyarta take jin ta daskare a kirjinta, ta dunkule waje ɗaya kamar dutse. Ta ɗauka da ta hakan ba za ta yi mata ciwo ba. Ba za ta ji yadda take dukan kirjinta da wani ne da yake barazana da numfashinta ba. Magana za mu yi Abdulkadir. Ita kanta sai da ta ji sunan ya dara cikin kunnuwata da wata murya da ta sa jikinta bari. Balle Abdulkadir da yake jin kafafuwan shi na rawa. Yau ne karo na farko a tsayin rayuwar shi da ta furta sunan shi kai tsaye haka. Wahida ya kira ta da bayyanannen mamaki a fuskar shi da muryar shi. Idan ba za ka zauna ba shikenan, cewar Wahida cikin sanyin muryar ta dinnan. Da yau yake taba shi a wajajen da bai san akwai shi a jikin shi ba. Wahida ya sa ya kiranta da jiran hakan ya tasiri akan ta kamar koyaushe. Sai dai cikin idanun da yake ganin katangar da ya kasa ko motsi balle yayi wani abu akan ta. Tana ginuwa a tsakanin su. Kai yake girgiza mata a hankali, kamar hakan kadai ya isa ya hana abin da yake faruwa ya faru. Aurenka zaka sauƙaƙe min. Maganar ta jima tana mishi yawo kafin ta samu wajen zama. Tana tashi kokowa da shakan numfashin da yake ta hanci. Bude baki yana so mu shakar iskar ta bakin shi ko za ta wadace shi. Ya kai mintuna biyu aka kafin ya ja wani irin numfashi. Buɗaɗɗiyar muryar shi na sake buɗewa da wani yanayi ya ce, kar ki sake min irin wannan wasan bana so, kar ki sake. Wata dariya ta da ɗan sautin ta yi mata wani iri har cikin kunnuwanta. Kafin wasu hawaye masu ɗimi da bata da iko da su suka zubo mata. Ba wasa nake ba sadauki, ba wasa nake ba. Lumshi idanuwan shi yana buɗe su. Sadaukin da ta kira shi na rage bugun zuciyar shi da take yi. Ya kuma bashi ƙarfin raba jikinsa da bangon yana ƙarasawa inda take. Ya ja kujera ya zauna gab da gadon nata. Hucin numfashin shi da ta ci kan fuskar ta yasa ta ƙara rintsi idanuwanta. Wani irin abu na tsirga mata har ƙasan zuciyarta. Sanannen yanayi da ta kan ji duk idan ya kusa da ita, haka take jira ya diran mata, amma shiru babu alamar shi. Hakan yasa ta buɗe idanuwan nata tana jan jikinta ta miƙe zaune. Bayan ta jingina da bangon da take tana kallon shi. A duk jikinta take jin lokacin da take jira yayi. Lokacin da bata san ta ɗiban mu zama da shi ba, sai yanzu take jin har cikin ƙasusuwanta ya cika. Ka sauƙaƙe min aurenka, ta sake maimaitawa. Wannan karin shi wata 'yar dariya yana kallon ta kamar ta samu taɓin hankali. Doktor ɗin nan ya ce babu wata matsala, haka ya ce baki samu wata matsala ba. Abdulkadir yake faɗi. Maganganun Wahida ɗin na tabbatar mishi da ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta. Da hankalinta ba za ta furta mishi wannan kalaman ba. Ba zai kusa da ita haka ta sake maimaita mishi kalaman ya sauƙaƙe mata auren shi ba. Ki kwanta ki huta sosai kina ji na? Yi magana yana ɗaga mata gidan shi. Cikin yanayin da take jira, hannunta da ta ji ya motsa ya sauka akan fuskar shi. Sai ta ji shi akan tata fuska yana shafa kuncinta. Cikin yanayin da ya sa shi sauran faɗin. Wahida, wasu hawayen ta ji da suka fi ɗazun ɗumi sun sake zubo mata. A gaban yara na? Sadauki a gaban yara na? Ta faɗi tana jin wani ɗaci na taso mata daga ƙirjinta. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A yau mun fara sabon labarin mai suna Abdulkadir, wanda marubuciya Lubna Safiyan ta rubuta. Kamar yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Kamar yadda kuka saba yin halarci ga tashar tsakar gida, ku taya min share a group ɗinku na WhatsApp da Facebook, sannan ku ci gaba da like da comment ɗinku kamar yadda kuka saba. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.